aka yi? Wato mallam dumame yayi. Musamman ka dosa nan man dan dakin dumaman dawafin dauke dawaniyar dabi'un dumame suna burge ni. Musamman ma ka samu roman kwarkwasan ruwan kwakwar murfin kwanan narkwaɗi din demokuraɗiyar constitution din kunnan tsarin mulkin dumame. Haka idan ka samu dumame da miyar zogale a zaune za ka ji kana wani zillan zallan zakulo da lamun zillamin zilliya ne zan mudi na zan da dumame. Da ka gama ci sai ka ga takwalkwalin ki akwai ki cinikin tocilan cilla cokalin cilan a cikin kwanan nan. Ka ce Allah raya mahadi. Yadda muka ga sunan mahadi Allah sa muga sunan ƴaƴan mahadi. Kware kwa wallahi. Zumbudi. Ina can ina neman ka bakin kasuwa. In baka naira 60 ɗinka da ka ara mun jiya na shaku. Me kake ci ne ka kawo da kanka ne? A to sammun mana. Allah ba zan baka ba. Kuma ina ganin kashi mai taunuwa. To ka san Allah sai. Ina rabetu. No Zumbudi. Da ka ce naka cika hinnan. Wanda ka rike mata la'akun da nake bin ka nafe maka kai. Sai na ci ba. Alama kan ka hinnan. Na kudiri sararin faskaran asarar kwarar sirrin kasar su kuti ba lamarin kaduwar kitabar su. Kai idan ka ga mutum ya taba kahin nan na kyale na zara masa ido. To mutum ne mai mutunci da ya zama mutunci kamar irin su Alhaji Makutar ga shash ambassador ko ka ce mai gida na Tijjani Gandu ko mai gida na Alhaji Lawan Dahir Mangal LD ko wadaki na Hajiya Amina Mama Arif ka san ita Mama Arif ta mamaye mamakon makin matakan makamantan manta ma kike